Masu kallon mu barka da warhaka, barka mu da sake kasance a cikin tashar tamu da Kano TV. A cikin shirin namu inda zamu tattauna da wani fitaccen mawaƙi ko kuma in fitaccen mawaƙin jam'iyyar APC da Alhaji Dauda Kahutu Rarara, inda zai mana bayani ko kuma in ci cikakken bayani akan sabuwar waƙarsa mai suna Kainuwa. Muna godiya daga yadda mu daga amsa. Ni ma na gode. A cikin 'yan kwanakan da suka wuce, ka ce akwai wata waka da za ka yi mai suna Kainuwa, wata masoyan Buhari ne suka ɗauki nauyin ko kuma wanda kake so ka gane masoyan Buhari ne za su iya biyan. Kin dai biyo kokafi an ce talaka su bada 1000 ko? To na bayani kisa akan wakar. Wasu kafafen watsa labarai musamman ma na yanar gizo sun ce a cikin kwana ɗaya akalla ka samu kuɗi sama da miliyan 20. Maganar waka dai da ake yi akwai maganar waka wanda za a yi ta mai girma shugaban ƙasa wanda muka ce mu yi gwajin kwanji saboda muna so mu faranta ma masoyan shugaban kasa rai ga wanda suke propaganda yan ja ka yaba yan rubuta ka tura yan sai honorable ya dawo su ne suke ta propaganda yanzu talakawa ta da Buhari. Shi sa muka ce to wannan wakan ma da zamu ce talakawa ne za su dauki nauyin ta a yi ma shugaban kasa waka, ma'ana a fito da abubuwa wayanda muka takaice muka ce zamu dauko 192 a cikin ayyukan shugaban kasa mu zo mu nuna musu, saboda wanda zai propaganda in ya ji ba zai ƙara yin propaganda zagin Buhari ba ko yana kushe Buhari ce ba a yi wani abu ba. To kuma talaka bai san wannan abun ba saboda aikin da aka yi a Enugu wanda ke Kano bai san shi ba, aikin da aka yi a Kano wanda ke Lagos bai sani ba, aikin Lagos wanda ke Jigawa bai gani ba, wanda ke Sokoto bai ga aikin da aka yi a Maiduguri ba. Saboda haka zamu tattara wannan ayyuka guri daya da bayanansu mu zo mu ba masu sauraro, mu ba masoya da makiya masu gani, saboda wani ina ga daga nan lokacin ya daina adawa da shugaban kasa kuma. To duk da na san wani na adawan ne saboda idan shi a rufe bai san yana yi ba, ya zo ya dauki abin da bai kamata ya dauka ba yana dauka yana yi. To kaga wannan mun kace zan faranta mu talakawa rai dan mu kawo masa abin masoyin su, ayyukan alhairi na masoyin su wanda ya kawo. Mu ba jami'ar tarere bace mun yi kaza, mun yi kwalbati, mun yi bohol, caka an yi kaza, mu ba haka muke yi ba. Amma tunda abin ya zama haka za a yi fito na fito, za a yi baje ban ƙwaryata, saboda dole ne mu zo mu zo da ayyukan shugaban kasa saboda yan propaganda su daina bata mutanen shugaban kasa rai. Wannan shine a takaice. Ko akwai wani da kake nema za su kai nawa? Wannan kuma ai me aikata lokacin da muka fara neman wani abu mu ce mu zo mun tambayi Kanuri ko kuke ko mu zo mun ce mana shawara da ku ba. Magana aka ce za mu waka shugaban kasa, duk masoyin shugaban kasa muna so ya sa 1000. Magana wai ke za ki kididdige iya masoyin shugaban kasa ne? To me aka ce mi kake wannan hurumi ko kuna da za su kai nawa? Ai masoyin shugaban kasa yanda ba za su lissafu ba, to haka aka ce ita wannan wakar fasaha ce ko basira ba a biya. Kun gane iya me aka ce abin sadaka ne, abin sadaka ba zai yawa ba kuma zai yi kaɗan ba. Za mu so ka faɗa mana adadin kuɗaɗen da ka samu. Kin ƙara dawo da ni ba, me aka ce kaukin haulilo sai ki kasa yake sama. Na ce miki shi wannan abin sadaka ne ba zai yawa ba zai kaɗan ba. Kuma labarin abin da aka samu wannan zamu zo mu yi bayani na mutane ko kuma ƙungiyoyi ko kuma adadin da aka samu ga abin da muke ciki yanzu kuma zamu fara aiki. Kin gane? Amma magana wanki ce wai me aka ce sai kin ture ni, sai kin ji abin da aka samu, sai kin ji inda aka kwana, sai kin ji me yake shiga, wannan ba hurumin ki bane. Mun ce zamu fara wannan aikin waka daga sati 3 da muka fara wannan magana. Yau ina ganin sauran kwana 11 kenan ko kwana 12 a cikin dai haka in Allah yarda. Yanzu ban taba jin ko kuma mutane ko kuma in ce maka mutanen kasa ba su taba jin ka faɗi laifin Buhari ba. Ba shi da aibu ne ko baya? Ba shi da laifi mu a gurin mu gaskiya. A cikin dai yanda muke ciki, a cikin wayannan miyagun da muke da su a Najeriya waɗanda kullun so ake a gyara kasar nan a taimake su, suna kukuwa suna ai me yake ce ai Buhari ba zai laifi ba. Ba masumi bane, zai iya yin kuskure, amma wani kuskuren da zai yi ma a nan su me yake ce suna me yake ce in dai wayancan suna nan wayannan me yake ce yan aure wasa din nan ko kuma yan me yake ce ba ka ce Buhari mai laifi bane. Sai me kika ce shi dan adam ne kuma ko da shi zai iya kasance mai laifi. Kina so ki ba shi laifin dole? To kake ga laifin da yi mana in miji. Kai a gun ka ce baya laifi. Ni a guna dai har akan musamman akan mulkin da hau bai laifi ba. Mutumin da ya zo ya hau hidimar tsaron da ake ta kuka ake yan rubuta tura suke ta kuka lokacin da aka zo hidimar tsaro da dan uwana ban yarda da shi ba.
dan uwanki baki da shi ba. Duk wanda ya kusance ki masallaci ko da ya ga ko kina zuwa masallacin da kuma ke zuwa a lokacin ba ke zuwa masallacin da ba, in kina zuwa kasuwa in kin je da hijabi gudun ki ake duk mun da wannan lokacin ba. Yanzu mutum da shi sa muka yi karin waka ai muka ce shi da ya Buhari sunan shi Kainuwa dan adam na da mantuwa kan Buhari yazo a radu kowa da kyar yake gane yan uwa. Wannan kan waka ne kan cikin yana ciki na kin zo yawan ki tambaya star abin da kike so a ga miki mu daren ne magana shugaban kasa a wannan karin da kake magana ba shi da laifi a cikin magana wai ana cewa tsadar rayuwa ana cewa karin fetur ana cewa karin kudin nefa barin ga miki barin baki sata amsa abin da kike ne sai ki ga mu talakawa sai ku taimaka mana karin kudin nefa ba kowa da kowa karin kudin nefa ba talaka yanda yake har nefa haka gishinta wanda yake aiki da injina manya kamar in kin sa AC a gidanki kin sa hita kin sa injin wanki kin gane to nan dole cajin nefa ya ƙara hawa kanki saboda kina da hali don da ya kunna isa don da ya kunna mai aka cewa AC ya sa injin wanki ya sa wasu abubuwa masu jan wuta to nan ya ja mu kanshi kuma shine ya kamata ka gane ya ƙara kuɗin wuta amma mai aka ce an miki magana talaka wanda zai dan kunna TV ya dan kunna haske kin gane sai da abin da bai garba shi ne rufe ƙarin wuta wani ko naira ba ƙara ba yanda yake biya haka yake biya amma ana propaganda ana cewa an yi kaza waɗanda suke da kamfanoni masu jan wuta kuma wutan nan ga a yanda ake samu wuta aka ce to su za a ƙara ma kuɗin wuta ba wai talakawan da su wanda suke ikirari suna cewa an ƙara ka da an dau abu ya ce kuma mutum ya san gaskiya fa wani ya sani amma da gangan sai ka ɗauka abin ya tura don a ɓata wani ba daidai bane shugabancin nan zan iya yi zaki iya yi kake so ki fada cikin wannan abun a zo abin da sa nake jiho miki abin saboda ki rika wayar da mutane ga fa manufar shugaban ƙasar nan shi fa so yake yi a taimaki talaka ke ki tsaya da kafarki ni in tsaya da kafata kasar nan ta tsaya da kafarta in kin haihu ƴaƴan ki su amfani abin da kika bari in me aka ce in ƴaƴana sun tafi su amfani abin da jikoki abin da yake so yake nan amma kullun ana so a kafa kasar kullun sai wannan ya nan sai wannan ya biyu tanan sai wannan biyu tanan kuma duk ana yi ne saboda wai kadai shi ya samu nasara dan an ce shi mai gaskiya ne kai mi isa tun da muke karami me aka ce kaki ƙarya kai in yi ƙarya tun da nake dan yaro ne ta ake cewa ba har mai gaskiya har yanzu me saba ce ga wani ba ko ke ba ke ji tsakaninki da Allah to ai kai ma kan ta cewa kai ji amma mafi yawanci a'a ban gane ke bake da muke nan tsakaninki da Allah ke yanzu baki taba jin an ce ba ni mai gaskiya ba a kawo wani ma ce mai gaskiya duk Najeriya tun muna yan ƙanana ake cewa shine mai gaskiya ya kamata a ce zuwa yanzu an ce daga wani hewa ne amma har yanzu cewa ake ba mai gaskiya bai canza ba kuma a gaskiyar da ke magana sunan da aka daga aka bashi kuma dole ya bi shi haka kuma mu ce mu ma dole mu rika faɗan shi da haka ko ba kya so mai gaskiyar ne ai ta gaskiya ba ta ya kare ki karewa amma talakawa ba sa ganin tsadan mai wani talakawa duk yanda kake ka wani ya fi ka haka ne to ina maka maganar waɗanda kai kafi waɗanda sai karkashin ka ko kuma a ce waɗanda sai karkashin ba sa ganin menene ba sa ganin tsadar wuta da aka ce an ƙara kuɗi ko kuma wai tsadan mai a'a tsadar rayuwa su kawai suke ta yaya za ka ce in ce kawo wannan an kisa tsadar rayuwa ke su waɗanda suke propaganda wanda suke rubuta tura mace ko ki ɗauka fejin su ai su abin da suke nufi daban su kuma talakawa in kin ci tsadar rayuwa duk duniya ne duk duniya ina so ki ma gaya mutane wannan hadarin da muke ciki muna cikin rigimar mai ya faɗi wancan lokacin da wancan suke mulki ba na so in ce ki ce hira kawo jami'a ko wani abu amma lokacin da PDP ke mulki ba na sai da mai 120 gangan mai ana sai 120 dala 120 yanzu abin da ya dawo dala 30-25 da ke ki zo 40 ya sako yanzu da me zaki ji kin gane ana cikin wani ibtilan sai ga corona duk duniya ba kasar da bata faɗi ba duk duniya in banda China ba wata kasa da bata faɗi 20 kai sama 20% ba a tattalin arzikinta yanzu mu da ba mu da komai Najeriya da aka samu Najeriya da muka zo muka same ta a karere ba wai karya ɗaya ba a kwance azube muka tashe ta muka zaggyara ta muka mikar da ita har muka iya nuna ta mu ce a bamu wani abu mu gyara nan mu ƙara nuna ta mu ce har ta mike fa ana ganin ta amma duk wannan ba a gani ba shi ake magana tsaron rayuwa ai ba dan Allah ya taimaka shugaban kasa ya ce a koma noma ba ai da yanzu wannan labarin ba shi ake yi ba da yanzu ana me aka ce ana jeho mana gari daga sama ko kuma ya aka cewa daga a jiragen sama ana cewa gari nan an taimaka mana saboda in kana da kuɗin ma ba inda zaka je ka so abincin shine shugaban kasa ya takura ce dole an yi noma saboda in an yi noman nan a nan yanzu kin san ya ga yawan ma me aka ce ma'aikatan da aka bude daga zuwan shugaban kasa zuwa yanzu ma'aikatu wanda aka bude aka dauki kasa aiki kin san adadin su
ki bincike wannan da Allah zai miki amfani dan za a biyo labarin ki in dai zaki hakirin dige ma'aikatu yanzu misali mu tsaya anan ma injin ta shinkafa kin gane daga lokacin shugaban kasa ce a rufe boda mu ci da kanmu injin ta shinkafa ki kididdige iya me aka ce wa'inda aka bude a Najeriya dan Najeriya aka dauka aiki Najeriya anan ake shuka ta anan ake tashe ta a baga kai mu ci da kanmu in aka ce kullum sai an kawo miki abinci wata ba ki ci abinci ba ko dai dan ake yin samu matsala ko kuma wanda zai turo din shi bai turo ba ko kuɗi kike biya wata sai ba ki ci abincin ba in dai kawo miki za ki je ki nema da kanki sai me to wannan ka faɗa min amma har yanzu baka gane me nake maka magana ba to baki faɗa inda zan gane bane ina jinki ina maka maganar talakawan da suke cikin hali wanda bacci ma wuya yake musu a to wannan me aka ta wani bangare ke suke dauka ne bangaren tsaro kuma da kake yawa to ai shine bangaren tsaro ake magana ni ina miki magana kin ci tsaron rayuwa to bari ki je ki duba waka jahata akwai waka da ta jahata ce kana katsina ina katsina shatima na katsina waye na katsina ba yanda za a yi kace wai ka zira ido wai ka bar gidanka buɗe gwamnati ya tarfi maka ta buɗe maka harkar tsaro he ka shiga he na shiga ba yanda za a ce hidimar tsaro ita yin ta ake yi da wanda yake gurin duk lokacin da aka ce na an turo ni gidanki in zo in yi aiki ban san gidan nan ba ban san ɗakin ki nawa ba ban san kofar ɗakin nawa ba ban san inda wani doki ba ban san rariyar ruwa nawa ba ce ba abin da zan iya zuwa in yi gidan sai na zo ne magana da ke mun haɗa kai ni da ke ki ce ta nan zaka fita ta nan zaka shiga zaka iya buya a nan in ka tsaya a nan za a iya samun ka shine har ka za ta tabbata duk gudunmawar da zaki iya bayarwa tsaro ya kamata ke ma ki sa gudunmawaki ni da ke da duk wanda yake cikin jihar Katsina da kuma duk wanda yake cikin Najeriya me aka ta hakkin tsaro ya rataye akan shi ya tsaya ya bada gudunmuwa kai kauna ha gani wata dama ce da kai wata kuma gudunmuwa ka bayar a inda kake inda ka matsa shatima yana unguwa kaza wace gudunmuwa ya ba wannan ko ta shawara ce ni ina guri kaza a ina me na bayan ni wace shawara na bayar kai kina unguwa kaza me yasa ke baki ba da shawara akan kaza ba a tsaya a zauna a ce ko mata yan wanki ce da wance da Allah me shawara mu ne akan tsaron nan sai ki dauki shawara kike kai mu na gaba kice to mu ga shawarar da muka yi mu mata za mu ci gaba da mata magana akan tsaron nan ya kamata ai kaza akwai wanda yana ganin wani ya san wannan mai laifi ne amma ba zai zo faɗa ba sai ya ce tsoro ke ji in za ya tsoro ko zai mutu tunda me aka ce wata ran in abin ya zo kanka ya zai kenan kana tsoro kuma abin ya riske ka dole sai mun fito mun nuna wannan abin ba mu yadda shi ba ko shine mu tsaya mu ce to mu me za mu yi mu kankin kanmu mu talakawan ko kuma mu mutanen da ake so a tsare din ko mu mutanen da ake so a taimaka ma kai wace gudunmuwa ka bayar akan aimawan taimakon ka ga mai laifi ka san shi baka je ka nuna ba gudunmuwa ka bayar ko ka shiga cikin ya ga gurbatattu ne an ce ka zo a tattauna a hidimar tsaro baka zo ba ko kuma kana da damar da zaka iya zuwa garin ka kai wani abu baka zo kayi ba ai in kin dawo waka jihar ta na ebo tsararin mutane waɗanda suke a cikin jihar waɗanda in sun sa hannu a cikin hidimar tsaro za a samu sauki amma ba su shiga ba na kira su na ce ya kamata mu zo mu taimaki wannan jihar saboda jihar nan duk rigimar da muke akan jihar ne duk bala'in da ake akan Najeriya ne ka gane an aka ce ba Najeriya duk ba mu ya kamata mu tsaya mu ga me za mu iya yi ma wannan jihar me za mu iya ma wannan kasar tamu dan ta ci gaba dan a ce komai kowa ya zauna lafiya zaman lafiya in aka ce me aka ce in baki ba da haɗin kai ba duk inda ake so gidanki zauna lafiya ba zauna lafiya ba idan man talakawa suna ganin laifin mai girma shugaban ƙasa saboda da dama akwai waɗanda gini ba za su iya yi a garin su ko kuma a cikin garin Katsina ko kuma a ci maka a cikin village din garin Katsina masu ganin laifin kisa suna da yawa a cikin kawanki gani in an ce ganin laifi duk ba a wannan maganar kowa yanzu kin gane kowa akwai wanda yake ganin laifi a cikin hidiman nan in kin ce shugaban kasa baki mai adalci ba in kin ce gwamna baki mai adalci ba magana ake kai mai guta yanzu na ga miki fa kai wace gudunmuwa ka bayar a cikin hidimar kuma kai a duba kana da gudunmuwa da zaka bayar ke da wannan sana'ar take ko kuma da wannan aikin naku kina da gudunmuwa da zaki bayar 100% na wayar da kan mutane ke me kika wayar da kan mutane akai me kika fahimta duk kudin ki aka ce yanzu me aka ce ba tsaro baki to masu kallon mu a nan wuraren za mu kawo ƙarshen bayanan mu sai kuma ku tarbe mu wani makon inda muka kasance da Alhaji Dauda Kawu Rarara mawaƙin Buhari to mawaƙin shugaban ƙasa kuma in ce mawaƙin jam'iyyar APC ko duk abin da zaki ce ki ce muna godiya amma dai mawaƙin shugaban ƙasa mai girma Muhammadu Buhari muna godiya